dole ne sai kowa ya rasu. Kullu man alaiha fan, komai na duniyan nan sai ya kare. Kullu shay'in halikun illa wajaha, komai sai ya kare banda Allah. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina. Allah ya ce ku samu wani abu ku tare wa kanku mutuwa in kun isa. In ka isa ka tare mutuwa saboda mulkinka ko kudinka ko malantarka ko isarka ko mataimakanka ko tsaranka, in ka isa ka yi wani abin da mala'ika mutuwa baya shiga. Aina ma ta kunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyad. Ko ina kuki lokaci kawai ake jira. Babu gawar da babu a duniya. Akwai ta shugabannin kasashe, akwai ta malamai, akwai ta shehinnai, akwai ta talakawa, ita tafi